Assalamu alaikum. Kaka mala. Yana jin ka. Ok, yanzu ka yi bi. To shi ke da ma matsala, bismillah. Ok. Na farko na tambaya ne a kan addinin musulunci ya kasu kashi nawa ne, ko yance Islam ya kasu kashi nawa ne? A musulunci guda ɗaya ne a bai kasu ba. Bai kasu ba ko? Ok, shi kenan. Na biyun kuma annabawa kamar annabi Isa da kuma sauran annabawa kamar Iliya muna da su a Bible. Ni Christian ne, muna da su a cikin Bible. Shi annabi Isa da kuma sauran annabawa kami zuwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na farko wayannan in su musulmai ne ko su Christian ne? Na gane. So a takaici shi musulunci su wayannan annabawa da suka zo abinda ya bambanta su da sauran annabawa shari'a ne. Kaga kaman annabi Musa kai maka da cewa ba wai shari'ansa ɗaya da Yesu almasihu ba, haka ne? So amma duka kuma Allah suke bauta mawa, haka ne? Haka. To shi ma haka musulunci. Ko da kuwa abinda suke bai zama kalma ce ta musulunci a wancan lokaci ba, amma tafarkinsa ɗaya suna kira ne ga Allah, sai dai shari'ar ya bambanta. Addinin Kiristan, addinin Nasara da musulunci akwai shari'o'in da Nasara babu shi a musulunci, akwai shari'o'in da a musulunci akwai wanda addinin Nasara babu. So amma tafarkin dai kwaya ɗaya ne. Allah ya gaya mana wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut taghut. Min ayyuka wa kowace al'umma manzo cewa su bautawa Allah. Kaga yanzu wannan bautan Allah to kenan tafarkin annabawa ɗaya ne, dukkan su duty nasu assignment da Allah ya ba su shine su gaya wa mutane su bautawa Allah shi kadai. Malam dan na fahimce ta. Annabi Isa da sauran annabawa musulmai kenan. Musulmai ne a kalmar da muke amfani da shi na Larabci. Me yi wasu a can yaran nasu tunda kaga ba Larabci suke ba kalmar da suke amfani da shi kenan, amma a kalmar da muke amfani da su Larabci musulmai ne. In an ce musulmai kalmar za a duba me kalmar yake nufi. Kalmar yana nufin wato wanda ya mika wuya ga Allah shi kadai, shine ma'anar musulmi, ba wata abu yake nufi ba. To kaga ko annabawa sun mika wuya ga Allah baki daya kuma tafarkin su daya, to kaga sun zama musulmai kenan a wannan kalmar tamu. To amma dan muka duba kaman musulunci ya fito daga zance annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Kaman dan za fara kiran musulunci za fara ambatan annabi. In za a fara kiran musulunci za a fara daga annabi Ibrahim. Allah ya tura, that means Allah ya tura Qur'ani, littafi mai girma zuwa ga annabi kenan. Ya tura Qur'ani zuwa ga annabi Muhammad, haka ne. To idan ya tura littafai daga annabi Muhammad, sauran annabawan ya nuna ba su yi aiki da littafai ba kenan? Sun yi aiki da littafai, ya ambaci littafansu ai. Shi ne shari'ar nasu ai. Shi ai wannan littafan nasu abinda shari'ar tasu ne ta kunsa. Kaman annabi Musa. Littafansu yana cikin Qur'ani kenan? Yana ciki, kwarai. Allah ya ambata mana sunan littafan nasu, ya ambaci Injila wanda shine New Testament a wajenku. Ya ambaci Attaura wanda shine Old Testament a wajenku. Okay, to shi na gode, amma na biyun kuma mutane ne wanda suka rubuta littafan nan, ko Allah ne ya turo shi a haka. Ya kuri da tambayoyi na da Allah. Ba komai wala kana da maka tambayoyinka ba matsala. Allah ne ya turo ko ya yi aiki da mutane ne suka rubuta littafan, ko ya turo ne daga sama? To daga sama ne aka turo shi, domin saukar da littafin sauka biyu ne. Sauka na farko ai zaka ji ana magana cewa an saukar da Qur'ani a watan Ramadana. Ina ji watakila zaka iya jin wannan labarin. So complete ɗinsa an saukar da shi a watan Ramadana daga Lauhul Mahfuz. Akwai abin da muke ce Lauhul Mahfuz, the secret book. Wani littafi ne wanda Allah ya aje shi na sirrinsa.
to a ciki ne ya saukar da wannan Qur'anin daga can saman bakwai zuwa sama na duniya. To daga sama na duniya ne sai aka dinga saukar da Qur'anin a hankali har ya complete. Shi yasa kafirai a wannan lokacin a zamanin Annabi suka ce wa qalu laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fuadaka wa rattalnahu tartila. Suke ce ina ma dai da Qur'anin an saukar da Annabi ne ya zamanto an saukar da shi a dunkule ko once. An saukar da shi once. Sai Allah ya ce ai mun saukar maka da shi ne a rarrabe, wasu lokuta ya sauka sura daya, wani lokaci ya aya biyu. Allah ya ce mun yi haka ne saboda mu tabbatar da zuciyanka dan yana da nauyi. Inda dama Allah ya ce inna sanurki alayka qawlan thaqila, zamu jefa maka magana mai nauyi. To nauyin da yake da shi ne tunda magana ce ta Allah, to bai zai yi a saukar da shi lokaci guda a zuciyar manzon Allah ba. To kuma ana saukar da Qur'ani ne gurgurdan abin da yake faruwa. Idan wasu sun yi ma annabi tambaya, to sai kuma kaga Qur'ani ya sauka ya bada amsa gurgurdan dai abin da yake wakana a zamanin, gurgurdan kuma yadda ayoyin suke sauka. Shi yasa zaka akwai ayoyin da suna tambaya wai alukan nasu anisaa, mutane suna tambayan ka game da kiyama. Sai Allah ya ce kul ka gaya musu innama ilmuha indallah, ka gaya musu kiyama ilimin ta na wajen Allah ne. Yaushe za a tashe ta? Kiyama lokacin ilimin sa na wajen Allah ne. Kaga yanzu wannan sun yi tambaya kuma sai Allah ya ba su amsa da ayansa gurgurdan tambayar da suka yi. To kaga hikimar da yasa aka saukar da Qur'ani lokaci bayan lokaci, daga baya an gama saukarwa sai aka zo sahabban sa wanda suke tare da shi sai suka yi aikin tattarawa. Tunda ana saukarwa suna rubutawa, ana saukar da shi yana karanta musu suna rubutawa. To sai suka tattara shi bayan rasuwansa sai aka samu Qur'ani complete baki daya. To kaji da na fahimta kamar mutum Allah yana saukar mashi, yana mutum ne yake rubutawa, ba an saukar da shi a rubuce kamar littafi ya fado daga a'a ba wai a rubuce aka saukar ba, ana saukar da shi ne a zuciyarsa. Idan yawa shi kuma sai ya dinga karantawa, su kuma suna rubutawa. Ya nuna ba shi kadai bane, akwai sauran kamar yadda ka ce akwai annabawa wanda su ma aka su ba kaman New Testament, ka making example da New Testament a cikin Bible namu. That means akwai annabawa apart from annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apart from shi akwai su kenan wanda Allah ya sauko musu da wannan wahayi da ka ce bari kira wahayi mu cike. Sosai, tunda kaga annabi Musa, shi annabi Muhammad shine annabin karshe. Annabi Musa an sauka mashi da wannan wahayi, kuma wanda ya saukar wa annabi Muhammad wahayi shi ya saukar wa annabi Musa da wahayi. Wanda ya saukar wa annabi Muhammad wahayi shi ya saukar wa Yesu almasihu da kuke kira wahayi. Duka shine Jibrilu, shi ya saukar musu da wannan wahayi. Shi ya saukar da Taura wanda ake kira Old Testament, shi ya saukar da Injila wanda ake kira New Testament. Wanda wato shi Jibrilun shi sako ko yake kawo. Allah yakan turo shi ne zai kawo sako sai ya koma. Mala'ika ne daga cikin mala'ikun Ubangiji. Na fahimta kuma ina rubuta, ina godewa da amsar da kana ba. Na biyu, ka san wani lokaci na kakan yi wazi kana koyarwa cikin, na ce maka ina bin ina kallon wani su bidiyo naka. Akwai wasu da nakan ji daɗin koyarwanka, wani su kuma ba na jin daɗi gaskiya. Ka sa haka wa'azi yake, wani lokaci ya daɗi, wani lokaci kuma aka yi wani magana zaka ji ba daɗi. Haka abin yake, wani lokaci tunda mu 'yan adam ne, wani lokaci muna iya magana mai zafi, wani lokaci kuma aka yi magana kuma ka gaba zafi sosai. Dabi'a ne dan adam. Na biyu na wannan na karshe kenan wannan. An ba wani ce yana zai zafice ni ba. Okay. Duk da na dan kun ce a cikin Bible, a cikin Qur'ani ya ce duk wanda ba musulmi ba za ku iya kiran shi da suna kaman arni. Ni dai gaskiya sunan dai ba wai zan ce dan ka kira da shi ni ba zai zafarce ni ba, don a cikin littafin mu ya ce mutane za su iya kiran ku da wani sunaye ma wanda bai kamata ba su zage ku saboda sunana, ni wancan bai dame ni ba. Amma babban abin da nake so in fahimta kamar dukka musulmai. For example, a ce yau an yi tashin kiyama, dukkan musulmai za su je aljanna? Ba duka musulmai bane da suke amsa sunan musulunci za su je aljanna. Sannan kalmar da kai magana arne, kalmar arne Hausa ce. Kuma ni da kai yanzu da muke tattauna ai ba zan ce maka arne ba. Tunda kaga Allah da kansa yace wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Yanzu
sai dai in kira ka da sunan da zai maka daɗi saboda tattaunawa muke. To amma idan an zo kamar wa'azi haka ya danganta da me ya faru a lokacin, kuma ake amfani da kalmomi daban-daban. Kalmar arne da Hausa ne, kafiri kuma da Larabci, da kuma kafiri da Larabci. Sannan ka gane ka mekin wani abu ka ce kamar ni yanzu da muna magana da kai haka ba za ka kira ni annabi ba musulmi bane. Ko da kai ba musulmi bane, tunda muna tattaunawa ne dole kaga zan kira ka da kalmar da kai kake jin daɗin ta, tunda haka musulunci ya gaya mana. Sai yayin tattaunawa Allah ya ce ba za mu yi amfani da maganganu masu kaushi ba. Ko shi ubangiji in yana tattaunawa da kiristoci, in yana kiran su zuwa ga addini, Allah yakan kira su da ahlul kitabi. Ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kaga nan wannan discussion yake da su. Annabi yakan ce musu ai malam idan kana yin live ko kana koyarwa a Facebook, ina kallo baka san yawan mutanen da suna kallon ka ba, ko baka san yawan mutanen da adadin mutanen da suna sauraron ka ba. Ya tuni da akwai Christian a ciki, kuma ka kira su da suna harni. A'a, idan ka ji ai daga misali, sorry, barin dan karasa magana na. Kalman arne ya danganta da yadda mutum ya dauke shi, daga wanda ya faɗa da kuma ni kaga wallahi in ban din daga baya ba ma ban san kalman arne yana wa kiristoci zafi ba, saboda mun riga mun saba cewa duk wanda ba musulmi ba kawai arne ne, ma'ana yana nufin ba musulmi ba. So sai daga baya da tattaunawar mu yazo muka shiga fagen wa'azi, sai na gane cewa su kiristoci ba sa so ana ce musu arna, saboda suna tunanin kalman arne yana nufin kaman mutumin da bai da addini. Ka gane? So wani lokaci lafuzan da ake amfani da su yana nufin wanda ba yi da addini, yana nufin kuma wanda ba musulmi ba. Kamar misali Allah ya tashi yaka ce kafirai, Allah yakan amfani da alkafir. Kafiri ya hada ba Yahudi, Kirista, pagan duka, Allah yakan musu jumulla. In Allah ya so darrabe su, kamar misali a ce mu 'yan Najeriya ne, amma kuma 'yan Najeriya ai akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai Bagwari duka. Amma idan an tashi gaba ɗaya ba sai a ce mana 'yan Najeriya ba, amma in an tashi tantancewa sai a kira kowa kuma da bangaren da yake. To haka ma shi ma kafiran, kalmar kafiri da Allah yake amfani da ita to yakan yi jumulla ne, amma idan ya tashi rabewa sai ya ce a kafiran akwai masu dama-dama, akwai kiristoci su ne masu dama-dama, yahudawa su ne da suke da tsanani, da kuma mushrikai. To sannan kuma fuskan abin da ya shafi tattaunawa, in ana tattaunawa to kakan zaɓi wace kalma ce tafi daɗi tsakanin wanda kake so ka tattaunawa da shi. Wani lokaci kuma idan aka yi zafi, misali wani lokaci Allah yakan yi zafi, wato tsakanin idan kafirai sun fusata shi, sun yi abubuwan da suka saba wa Allah, ko kuma Allah yana so ya kausasa zance a kansu, to sai ka ji ya kira su da kalman kafirai. Idan kuma Allah yana so ya tausasa zance a kansu, wani lokaci sai kira su da ahlul kitabi. To ma'ana duk inda ka ji kalmar ta zo ya danganta da me ya faru ne. Ko musulmi ne kaji yana magana, kaji yana arna, to wala akwai wanda suka fusata shi, to sai kaji ya amfani da wannan kalmar saboda lafazi. Lokaci kuma idan ana magana ne wanda yake ba wai fada ake yi ba, ko kuma wani ne yazo ya fusata musulmai ba, to sai kaji ana amfani da kalmar ko kirista ko kuma wanda ba musulmi ba. So wannan ya danganta ne. To ni gaskiya ban fiye ma amfani da wannan kalmar ba, sai jefi kuma ka ga na amfani da wannan kalmar, to gaskiya ina nufin kiristocin da suka zamanto cewa ba su rike alkawarin son zaman lafiya tsakaninsu da musulmi ba, don ba su koyi da addininsu da aka musu umarni da shi kan cewa su zauna lafiya da kowa ba. To irin wannan kaga kalmar ta fi dacewa da su. Ina fata ka fahimta. Amma kiristan da yake zaune lafiya da musulmi baya takalar musulmi ba sa takalansa, kamar irin kiristocin da muna zaune nan lafiya da su, muna nan akwai makwabta da dama muna tare da su, ba sa takalan ba ma takalan su, suna gaishe mu muna gaishe su. Kaga wannan haka kai ba zan kama ce musu arna ba, dole zan kira su da sunan da suka fi so. Wace irin suna suka fi so, tunda su ba sa takalan musulmi, to anan sai a kira su da suna, tunda kiristoci ne sai a ce musu kiristoci, in ahlul kitabi ne a ce musu ahlul kitabi. To ina fata ka fahimci. Dan nan fahimci yawwa, kamar mutumin da baya bin ka'ida, kamar a cikin akwai for example now a cikin Christianity akwai wanda na kallo, ina da wani friend Rufai, lokaci yakan zo ya same ni ce kai amma ayyukanka yayi kama a ce kai musulmi ne,
Allahu sai akbar ce ka kira sunan musulmi ba Allahu